ai ina faɗa miki kowane kalan takalmi kika gani kawai ki ɗauka. A'a ga ma shagon nan. Wa alaikum salam. A'a dan gongon. Rawa. Allah ya dan gongon ka ce kai yau kai da surkacci ta zo mana. Amarya sanni ina wuni? Yawa sanni a gida. Yawa ya. Kudi za a cire maka ne ko kudi? A'a. Dauka ya ne da dan tsira su da duba takalmi ne. Okay, to shikenan amarya zaba. Oh shit. Kai ki iya zabo fa. Allah ku. Wallahi ai na gidanmu ne ai. Ayya. Ai wannan celebrity ne kina gani shi mun sani sosai ai. A kalmun kawai 45,000 ne amma tunda dan gongon ne ai zai bayar 40,000 kawai ai muna tare da shi. Ya gudu fa? Oh my god. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya gudu kuma? Ya gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ya sa yi wannan bawon Allah ya tsinka naka. Wallahi bawon Allah ban sani ba. Awa da mun dan gongon dai kuma dai to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yake da abin da zai siya wannan. Inna lillahi. Yanzu malam ya sa da takalmu. Yanzu da ai takalmi ai gashi nan dai na mai da yanzu kawai ki tafi. Ya riga da ki yi ki kawai. Yawa ku gurin sallame ku. Yawa da Allah ba mu kashe mu fa kawai. To bara ba ku. Oh my god.